al'azim subhana rabbiyal azim. Wannan shine mafi karancin tasbihin ruku'u. Zaka iya kara subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ko kuma wani wanda muke bayani subuhun quddusur rabbul mala'ikati war ruh daddai. Sannan ka dago sami Allahu liman hamidahu, sai mutum ya dago. Kana dagowa kana sami Allahu liman hamidahu, rabbana lakal hamd ko rabbana wa lakal hamd ko Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Kana daga hannu haka, duk kana tsaye kyam za ka yi waɗannan zikirori, rabbana wa lakal hamd ko Allahumma rabbana wa lakal hamd. Sannan ka ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ko mubarakan alaihi. In kuma ka tsaya akan sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu yayi. Sannan sai ka tafi zuwa sujjada, Allahu akbar. Kamar yadda ake gani waɗannan 'yan yatsunka za ka miƙe su kalli alƙibla, kar a yi haka kar a yi haka, kuma ba a matse su a ciki, buɗa su ake yi haka. 'yan yatsu su kalli alƙibla kuma su zama daura da fuskar mutum, kada su zama da yawa. Akan yi haka ko wasu masu yi haka, wannan duk kuskure ne. Haka dai za a miƙar da su saitin fuska, kuma da goshi da hanci duka sai sun taɓa ƙasa, sannan sujjadar mutum ta cika. Kada mutum ya ɗora goshinsa kawai hanci, idan hanci bai taɓa ƙasa ba sujjada ba ta yi ba. Sannan su kuma ƙafar mutum miƙe ta ya cake ta, kada waɗansu sukan yi haka, wannan kuskure ne. Misali, ƙafafun mutum haka suke, sai an cake su a haɗe su, kada a yi haka kada a yi haka, duk wannan kuskure ne. Sannan mutum zai yi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Sannan ya ɗago ya zauna akan wannan, shi ake kira al-iftirash. Al-iftirash mutum ya zauna akan kafar hagu, wannan kuma ya cake ta, 'yan yatsun su kalli alƙibla. Akwai zama kashi-kashi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi a sallah, wannan na kiransa al-iftirash. Haka kuma yakan yi irin wannan zaman a tsakankanin sujjada da sujjada, ya cake 'yan yatsu su kalli alƙibla. Sannan wannan al-iftirash. Sannan a zaman tahiya na biyu kafin ya salama yakan yi at-tawarruk, ya zauna kai tsaye a ƙasa, ya cike dama, wannan kuma ta shigo nan, yakan yi wannan. Wani lokaci kuma yakan yi haka, duk ya kwantar da kafafunsa guda biyu. Wani lokaci kuma yakan yi haka, sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan ana kiransu at-tawarruk. Idan mutum ya yi wannan gwargwadon yadda ya yi, to yana zaune dai Allahu akbar. Idan mutum ya yi sujjada ya ɗago, zai yi 'yan zikirori haka, Allahumma gfirli warhamni wajburni warzuqni warfa'ni wa'afini, duka mutum yana zaune. Sannan zai tafi zuwa sujjada ta biyu kamar yadda aka yi bayani. Ita sujjada manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana yin sujjada akan gabbai guda 7, da fuska goshi da hanci, da tafukan hannaye guda 2, da gwiwoyi 2, da kuma kan 'yan yatsu guda 2. In an hada sun zama 7 kenan. Idan ɗaya daga cikin waɗannan ba su yi ba, to babu shakka sujjada da saura. To idan mutum ya yi sujjada ta biyu wajen miƙewa, ko ya miƙe haka akan dunkula hannu, ko ya miƙe haka yana Allahu akbar, tun ya ainihin sake daga hannu, ya mayar ya riƙe, sai ya ci gaba da karatu a fatiha da kuma na sura kamar yadda bayani ya gabata. So idan mutum ya zo ya yi ruku'u, ya yi sujjada a raka'atu saniya, raka'a ta biyu, idan ya zauna zai tahiya.
lokacin tahiya sunna ta tabbata cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato yana dunkule in yatsunsa haka ya hada wannan ko kuma ya haka aqdul 50 sai ya miƙe wannan, kamar da hadisin Abdullahi ibn Umar ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan karkada wannan dan yatsan, kuma karkadawa tana da tasiri musamman ga shedan. Mutum yana wannan yana tahiya, tahiyyatu lillahi azzakiyatu lillahi as-salawatu wa tayyibatu lillahi, gurgurdan yadda muke bayani ya danganta da tahiya ko salon tahiyar da mutum ya dauka. Duk wacce mutum yayi wacce ta tabbata yayi, idan ya zo a tahiyyatu lillahi azzakiyatu lillahi tayyibatu salawatu lillahi assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuhu wa assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan idan zama na farko ne to galibi iya tahiya wato mutum idan yayi sai ya miki. Idan kuma tahiya ta biyu mutum ya zo bayan ya yi tahiya zai salatin annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya salama, wanda ake kira da salatin ibrahimiyya. Allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad wa barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita wa barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. Sannan mutum zai addu'o'i kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Aƙalla annabi yana neman tsarin Allah daga waɗansu abubuwa guda 5 zuwa 7. Allahumma inni a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masihid dajjal wa min fitnatil azabil qabr wa a'udhu bika min azabi jahannam wa a'udhu bika Allahumma min al ma'thami wal maghrab. Sannan mutum zai iya addu'o'i kala waɗanda suka tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Daga nan mutum zai salama, assalamu alaikum, wato yana juyawa dama, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ko kuma assalamu alaikum, musamman idan shi kadai yake yin sallah. Duk wanda ya yi wato ya tabbata. Da addu'o'i da mutum zai yi ana so ya yi su ko dai lokacin sujjada ko kuma lokacin da ya zama tahiya ta biyu kafin ya salama. Mafi yawan addu'o'i manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan gurare guda biyun yake yin su. Bayan an idar da sallah an yi salama, wato wurdi manzon Allah yake, tasbihi yake, yana yin salama zai ce astaghfirullah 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 Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. إذا من ذا الله يوانا ونلوك شيئا كارا اللهم عني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك سوءك. Sannan sai ya yi tasbihi 100 abinda malam bahaushe ke kira da jan carbi, subhanallah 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 sau 33. Idan za ka yi da 'yan yatsu, idan kai nan za ka ga kusan 15 kenan, sai ka yi sau 2, sannan sai ka kara da 3 ba in baka tare da carbi, domin carbi taimaka yake wajen lissafi. Sannan kai alhamdulillah shi ma 33, sannan kai Allahu akbar 33, cikon 100 kai la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ka karanta ayatul kursi guda 1, qul huwallahu 1, falaki da nasi 1. Idan sallar azhar ce da la'asar da isha'i. Idan sallar asuba ce da magariba za ka karanta waɗannan, amma ƙul huwallahu da falaki da nasi 3 ake karantawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta wannan da safe Allah zai tsare shi har yamma, in ka karanta su da yamma Allah zai tsare ka har gari ya waye. To a takaicewa wannan shine bayani na yadda ya kamata a yi sallah a aikace. Muna fata Allah subhanahu wataala ya karɓar mana ya kuma sa mun dace, abinda muka yi daidai
Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah subhanahu wata'ala ya cika mana da kyau da imani. Da waɗannan 'yan bayanai za mu ƙarƙare wannan shiri a madadin waɗanda suke hidima ga shirin da kuma wannan gidan talabijin na Africa TV 3 da duk sauran waɗanda suka taimaka. Muna raduwa Allah saka kowa da alkhairi. A madadinsu gaba ɗaya, Abdullahi Muhammad Ahmad ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.